sarkin waka kake ko sarkin alfahari to ko ma dai ya kake wallahi ƙarya kake yi to har abun alfahari ne wai ka fito social media kana gaya ma yara cewa wai zaka sa a kama iyayensu wai a kama iyayensu wai su rike kafa kawai suna baka hakuri wai kai gani kake yi ma wai wayewa ne wai kai wayo gade wallahi kai jahili ne baka san me kake ba wallahi Naziru baka san abin da kake ba ni tun da nake a duniya na taba ganin mai kuɗin da ya fito yana alfahari kan fito kana alfahari kana nuna kana da shi mike gare ka tun kafin a yi ka an yi su sun wuce baka san me duniya bane tun da kai ka taba ganin rarara fito yana alfahari yana nuna ya kai bai fika kuɗi ba sakare da kai banza da kiki ka zo kana ga mu wai zaka sa a kama iyayen yara a kama iyayen mu a zo suna rike ma kafa wai suna baka hakuri suna dan Allah ka yi hakuri wai irin kawai kai nuna kake wai kuɗi gare ka wannan me dakikanci ne wallahi sakare ka zo kana wani alfahari kana abin nan idan kana so ka kama girman ka kai har kai magana a social media kasunan manyan mutanen in sun zo sun yi abin da za su yi a media kawai sun fita sun kyale ba ruwansu da duba comment section ba ruwansu da wani duba abubuwan da ake masu this celebrities din nan kaga suna duba abubuwan da ake idan mutum na duba abin da ake masa har ma yayi wannan media ka zo wai kana gaggawa mutane magana to ƙarya kake Naziru ba za ka iya sa a kama kowa ba wallahi ba za ka iya ma kowa abin da Allah bai masa ba duk abin da Allah bai mutum ba wallahi Naziru ba za ka iya mutun shi ba dan Allah zakarai ka zo kana ta wasu abubuwa in fanta dakikanci abun da ke damun ka ka zo kana wasu abubuwa wanda hankali baya dauka yaran nan kuna TikTok da su kuna abubuwan ku media kowa na yi kana yi ina yi har ka zo kana wai shiga ya kananin yara kana maganganu akan su ina ruwanka da magana da yara ina ruwanka da sa harkokinka cikin yara in kai babba ne tun da na gama ni kudin ka ban ga amfanin su ba wallahi ban taba jin an ce Naziru ga ya ba wani mota ba ban taba ji ban taba gani ba wallahi rarara kau gashi nan bula adadin ya bada wallahi kai kudin ka ba su da amfani wallahi kana da kudi kamar baka da kudi ta wanda bai da kudin da kai da rintsi da Allah wa bambanci kudi kawai kullun alfahari da Allah wannan abun ka daina